Ka samu mai hikin halayya ya zama angon amarya. Ango gari ya litarci da shahana gurin amarya. Ango gari ya litarci wurin kwana na gun amarya. Ango gari ya litarci ji fatarwa gun amarya. Ango gari ya litarci babban sallah kuma sai ka mata layya. Ango gari amarya sai ki shara hawaye. Zainab jawa mun fana ga kin biyaye. Zainab ne muku bata Allah kiyaye. Na kuma har giri ina amarya ai an daura aure biki budiri kiga da bawallakin ture gaure. Iyalan margayi Inspector Sani Muhammad Tayir da na margayi Alhaji Muhammad Lawal Dayyab suna farin cikin gayyatar yan uwa da abokan arziki zuwa gurin ɗaurin auren 'ya'yansu Abubakar Sani Muhammad wato Uncle Abubakar da kyakkyawar amaryarsa Zainab Lawal wato Antizi wanda za a yi a ranar Lahadi wato 9 ga watan Fabrairun shekarar 2020 da karfe 11 na safe. Za a daura auren ne a gidan marigayi Muhammad Lawan wato Layin Bola Fage D1 Kano. Allah ya ba da ikon halatta. Amin.